Gwamnonin jam'iyyar adawa a Najeriya PDP guda 11 sun garzaya kotun kolin ƙasar nan suna ƙalubalantar ikon da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke da shi na dakatar da tsarin dimokuraɗiyya a wata jihar. Ƙarar da gwamnonin suka shigar a ranar Talata tana kuma ƙalubalantar ayyana dokar ta ɓaci da shugaban ƙasa ya yi a jihar Rivers. Daraktan hulɗa da jama'a na kotun koli, Dr. Festus Akande ne ya tabbatar da hakan ga jaridar The Punch. Tun a ranar 18 ga watan Maris, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers tare da dakatar da gwamna Similayo Fubara da mataimakiyar gwamnan Ngozi Odu da dukkanin 'yan majalisar dokokin jihar na tsawon watanni 6. Bayan wannan mataki, shugaban Tinubu ya naɗa Vice Admiral Ibok Ete Ibos mai ritaya a matsayin mai gudanarwa na musamman domin jagorantar harkokin jihar. Kuma tuni majalisar dokokin ƙasar na ta goyi bayan matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka na dakatar da gwamnatin jihar. Sai dai a wani yanayi na fusata, gwamnonin PDP guda 11 sun garzaya kotun koli don ƙalubalantar dakatarwar, ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers da kuma naɗa mai gudanarwa na musamman. Ƙarar da gwamnonin suka shigar mai lamba SCCB 329/2025 tana da dalilai guda 8 da aka gina hujjojinta a kansu. Gwamnatocin jihohin da suka shigar da ƙarar sun haɗa da gwamnan jihar Adamawa, Enugu, Osun, Oyo, Bauchi, Akwa Ibom, Plateau, Delta, Taraba, Zamfara da kuma gwamnan jihar Bayelsa. Gwamnonin sun buƙaci kotun koli da ta fayyace ko shugaban ƙasa na da ikon dakatar da tsarin dimokuraɗiyya a wata jiha ko babu. Sannan sun buƙaci kotun da tantance ko matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka na ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers bai ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 ba. A cikin roƙon da gwamnonin suka shigar ta hannun Attorney General na jihohinsu, sun buƙaci kotun da ta fayyace ko bisa ga tanadi na sashi na 1(b) cikin baka da sashi na 5(b) cikin baka da sashi na 176 da sashi na 180 da na 188 da kuma na 305 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999. Shugaban ƙasa na da ikon dakatar da gwamna da mataimakin gwamna na wata jiha, kuma ya naɗa mutumin da bai fito a zaɓe ba a matsayin mai gudanarwa na musamman ƙarƙashin hujjar dokar ta ɓaci ko bisa ga tanadin sashi na 1(b) cikin baka da sashi na 4(6) cikin baka da sashi na 11(4) cikin baka da kuma 5 cikin baka da sashi na 90 da na 105 da kuma sashi na 305 na kundin tsarin mulki. Shugaban ƙasa na da ikon dakatar da majalisar dokokin wata jiha a ƙarshen hujjar dokar ta ɓaci. Ana sa ran waɗanda ake ƙara a shari'ar za su gabatar da amsar su cikin kwanaki 14 bayan an kai musu sammaci. Sai dai wasu majiyoyi daga kotun koli da ma'aikatar shari'a sun shaida wa jaridar The Punch cewa har yanzu ba a miƙa gwamnatin tarayya takardun ƙarar ba. Wani lauya a ma'aikatar shari'a ya bayyana cewa tunda suka ji labarin ƙarar suka shirya amsar da za su bayar, kuma sun ɗauki kwanaki 3 suna bincike, amma har yanzu ba a kawo musu sammaci ba.